ka danna alamar subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun dora sabon ta. Akwai wasu alamomi da idan suka samu a cikin al'umma to malamai suna dauka wannan al'umman alama ne na cewa wato ta gama mutuwa ma'anawiyan saura mutuwa kawai na zahiri shine duk lokacin da kaga al'umma ta koma infialiya menene infialiya ba abin da ta iya sai raddu fa'il tana zaune in abu ya faru kaga an tashi kaman za a tada duniya kaman kumfa ko in ka bashi ta kwana 1 2 3 4 5 sai ta koma ta ci gaba da abinta yanda ta saba ba abin da za a gyara ba abin da za a gyara amma idan ba haka ba a ce shikenan matsalar mu nan wajen da wanda ake zargi yan fashi ne misali ko wannan mantikar yan fashi ne an zo an kawo hari an tashi an je an bi su kaman da gaske za a yi shikenan kwana 1 2 an manta an kyale sun koma cikin karfin su sun koma sun kara dawo da karfin su shikenan kuma su ci gaba da kara kai hari akan al'umma har ya zama al'umma an cire rai ina sauraron ɗaya daga cikin jagorori jiya ko shekaran jiya yana tattaunawa da kafafen yada labarai to idan har a matsayinsa ka san idan aka ce jagora wanda yake cikin jagorori kaman governor ko makamancinsa zai fito ya furta damuwansa to ka san dan su ba su magana da yawa su ba irin mu bane duk abin da suke so suna da yanda za su yi su isar da sakonsu da sauri kwarai da gaske dan haka suna da wato takaitawa matuka wajen su fito su fadi to idan har kaman shi zai fito yana fadin irin abubuwan da ya fada to yana nuna mana lalacewar lamarin ya kai tukewa ba abin da ya rage sai mu ƙara himma da addu'a mu a matsayin mu ni da kai mun sani hukumomi ba wai sun yi wajibin su bane ba sun yi wajibin su bane ko kada mun sani ko da jami'an tsaro ana cewa muna da karancin jami'an tsaro duk fada ne kaddara muna da karancin jami'an tsaro amma ina suke suna can suna kara daidaiku in ka duba zaka samu shikenan mutum 1 bisa 100 ƴan kasan nan 1 bisa 100 na ƴan kasa kila 25 bisa 100 jami'an tsaro ke kulawa da su mutum 1 yana da masu gadi 20 30 40 jami'an tsaro shi kadai ma'aikata 1 tana da masu gadi 100 100 200 300 ita kadai saboda me wajen yana da halin da zai biya ya sami tsaro wanda yake kuma samun da tsaron nan wajibi ne na farko a cikin wajibin jagoranci a cikin al'umma wajibi na farko tawaffarawa wanda take kula da su tsaro to saboda kaga idan ana maganar cewa rashin jami'an tsaro da sauransu sai mutum ya ga cewa wannan maganar ma wani lokaci duka dai kawai ana faɗa ne an dai san inda aka tura jami'an tsaron su kare wasu ɗaiɗaiku ba su kare ƙasa ba ba su kare al'umma ba kuma wannan ya riga ya zama wani tada da ba za a iya canza shi ba su ma jami'an tsaron sun lalata su ta hanyar kowanne yana jira a posting din shi ya je inda zai gadin wani ya rika samun wani abu kowa abin da yake gabansa kenan maganan kishin ƙasa maganan kulawa da ƙasa maganan kare ƙasa ya zama sai cikin ɗaiɗaiku gaskiya muna da tahaddi mai girma wanda yake wannan a bayyanannen abu ne ba abu ne da yake bukatan a yi sauƙin shi da hujjoji da kuma alhali abin da muka manta idan da waɗannan jami'an tsaron mun waffara su su kare gaba ɗaya da sai su ma ɗaiɗaikun da ake son a kare sai su aminta tare da kuma sauran 'yan ƙasa to amma yanzu ɗaiɗaikun ba su aminta ba da ake ƙoƙarin a kare sannan kuma sauran 'yan ƙasa lamari yana ƙara lalacewa Allah Ubangiji ya gyara mana don haka gaskiya wajibinmu dai a matsayinmu na talakawa wajibinmu mu ƙara tashi